Wannan ita ake kira tukunya mai abin mamaki, duk abin da ka sa a ciki to sai ya zama guda biyu. Ya saka zoben diamond kawai sai zoben nan ya zama guda biyu, ya ɗauko su ya ƙara sa guda biyun nan sai suka zama 4. Ya samu wannan tukunyan ne mintuna 5 baya da suka wuce, ya ga wani mutumi a zaune akan hanya ba shi da abin da zai ci, sai ya zo ya taimaka mai da abin da zai ci, sai ya bashi tukunyan nan kawai sai ya ɓace. Wannan kyakkyawar dama ce da wannan yaron zai zama mai kuɗi ta hanyar nan, sai ya zo ya ta zuba zoben nan su ne mai duplicating, ya samu wani hankici ya shimfiɗa shi akan hanya ya zuba zoben nan da ya haɗa. Ana cikin haka sai wata yarinya mai kuɗi ta zo wucewa, ya bangaje ta haka, to kawai sai karya mata takalminta, sai ta ce sai ya biya ta, kuma takalmin nan dala 5,000 ne. Ya duba aljihun shi dala 50 kawai ya samu, to kawai sai ya ɗauki zoben diamond ɗin nan ya bata, kuma zoben nan ya kai dala 10,000. Sai kawai ta duba ta ce wannan ai na ƙarya ne, kawai ta jefa mai abin shi. Ta ce mai in dai har zoben nan ya zama na gaske to kai ma za ka iya zama saurayi na kenan. Kawai sai ta ɗauki waya ta kira wani mai sai da diamond, ta kira shi ta ce ya zo ya duba musu wani diamond. Yana zuwa ya duba diamond ɗin nan ya dudduba ya ga cewa na gaske ne, fa yayi mamaki sosai. Ya gaya musu cewa wa'annan zobunan fa duka na gaske ne, zai siyi duk guda ɗaya akan dala 10,000 in dai zai siyan mai. Sai gayan nan ya ce ya yadda kawai a tura mai kuɗin, aka san kama mai kuɗin shi. Ya duba ko ya ga kuɗinsa sun shigo dala miliyan 1. Bai ɓata lokaci ba ya tafi shagon da ake sai da gwalagwale ya siyo gwal guda 1, sannan ya je gida ya saka gwal ɗin a cikin wannan tukunyar ya zama guda 2. Haka ya ta photocopy ɗin gwal ɗin nan, ya tara gwalagwalen nan da yawa, sannan ya je samo jaka ya zuba gwalagwalen nan nashi a ciki ya tafi shagon sai da gwal. Mai shagon mijin tsohuwar budurwar shi ne, ya ɗauka ya dawo gurin budurwar tashi ne, ya ce shi fa yana nan ne zai zo ya sai da gwalagwalen shi, ba wani abu ya kawo shi ba. Ya ce oho na ɗauka ka dawo ne ka raina min hankali. Kawai sai ya fara ciro mai gwalagwalen nan, amma da ya ga yawan gwalagwalen nan sai ya tsorata, ya ce ba zai siyi gwalagwalen nan a hannun shi ba. Ana cikin haka sai ga oga bata nan ya zo, shi ma ya yi mamaki sosai da ganin waɗannan gwalagwalan, sannan ya ce zai siyi waɗannan gwalagwalan dala miliyan 30. Gayan nan ya ce ya amince, sannan zai je karo mai jaka guda 10. Haka gayan nan da ya harhaɗa kuɗin shi dala miliyan 300 aka tura mai abin shi a account ɗin shi, ya kama hanya ya tafi gida. To ku da kuke kallon wannan bidiyo, idan kuka samu tukunyan nan me za ku yi da ita? Ku sa mana a comment section. Allah ya sa mu dace.